Ku danna mana subscribe a YouTube channel namu mai suna Hayasa Comedy TV. Mun gode. Nadi adi uli ame ina kulli la sayyidi Muhammad shugaban annabawa. Salamu alaikum. Ya nake da bata mu shiru ko dai mutanen ba sa na suna nan ina hannun naka tukun yaro. Allah sarki ina kake? Ya nake jin fuska ina hannun ne? Yaro ya kwasannu. Madalla ina gurin zaman nawa ne. Ya Rasulullah mun dan Allah. Lafiya kalau. Ya gida ya lamura. Ya kwana biya hidindimu. Madalla. Ya kwada kowa dai lafiya ko? Na ga dabar yau shiru babu kowa wallahi. Rayuwa ta taɓare wallahi. Allah ma'aikata babu imani babu adalci babu tausayi a ƙasa. Kai ɗana ilu babu laifin da ya yi hukuma ta kama shi. Babu abin da ya sala musu kawai haka zargi an je an ruburbuɗa min yaro da ƙyar yake tafiya. Ma'aikata 'yan sanda wallahi kuwa ga sojoji nan ma fitsararrun banza babuwar abin da suke tsaye nan komai sojan banza sojan wafi kai bari ka ji sojan banza ni bari in baka tarihi na aikin soja da nan a 1898 lokacin da na yakin soja a Birtaniya ina baka labari malam lokacin da na yaki asali kakan kakana aka haɗa wannan gari Birtaniya kenan da kakan kakana aka haɗa soja ai soja ba shi da kirki ba shi da tausayi ba shi da taimakon al'umma fa in kana jin cikakken tabarare ba ne ka ina ta kariya ya lamura kana tare da ofisa ne kana tare da ofisa ne wala ofisa ya shi kana tare da shi la ila ofisa din ofisa tare da shi da kai ni ba wai bala ban ci ma mutunci ba ni na so ka san la ila ni fa baki dan na latin fatiya so yayi wallahi Allah la musalli ala sayyidina muhammadin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ayo